Salamu alaikum. Wa alaikum salam, ranka ya daɗe, barka da zuwa. Yawa, barkan ku dai, ya aikin. Wallahi alhamdulillah, ranka ya daɗe. Masha Allah, ina uwanku yake? Ranka ya daɗe, yana ofis, zaka iya shiga. Ya Hat, barka da zuwa. Yawa DPO. So nake da Allah ka haɗa ni da 'yan sanda su raka na je na sai mota. Indan wannan ne baka da damuwa. Madalla, to ga wannan da Allah sai a zuba mai mota. To madalla, ranka daɗe muna godiya. Kai Sajan Bala, ku zo kai da Corporal Ɗanladi ofis ɗina. Yes sir. Sir. Yawwa, Sajan Bala, za ku raka Alhaji ya je sai mota. Okay sir. Salamu alaikum, da Allah mota zan siya. To Alhaji, ga motoci nan sai ka duba, akwai taku Alhaji, akwai Wrangler Jeep, akwai G-Wagon, ga Ferrari, ga Lamborghini, ga Bugatti, duk akwai wacce kake so Alhaji sai ka siya. A Marsandi din nan nake so ta yi. Alhaji, gaskiya da gaskiya wannan motar naira miliyan 25 ce. A to ba matsala, na siyi motar a haka. Amma fa zan yi testing ɗinta yanzu, ka bani ki ɗin na yi testing. To Alhaji, ga mukullin sai ka je ka yi testing. Sajan Bala, ya riƙe min jakan nan, bari na je da testing da dawo. To wallahi ba za ta sabu ba. A ce tun ɗazu kusan awa 2 har yanzu bai dawo ba, a buɗe akwatin nan a bani kuɗi na. To nawa ne kuɗin naka? Ai kuna ji muka yi cinikin tare da shi. Naira miliyan 25 na ce masa. Kutumar, ashe takardun iska ne, wallahi sai kun biya ni kuɗi na. Na rantse da Allah DPO ne ya turo mu.